أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Asabar 17 ga watan Afrilu shekaran 2021 wanda ya yi daidai da watan Ramadan 5 ga wata shekaran 1442. Hijiriya. Kamar yadda muke bayani game da siratal ladhina na'amta alaihim, to siratal ladhina na'amta alaihim, as-sirat, ihdina as-siratal mustaqim. Suwane ne as-siratul mustaqim? Sannan suwane ne alladhina an'ama Allahu alaihim? Suwane ne alladhina an'amta alaihim? Siratal ladhina an'amta alaihim. Suwane ne siratul mustaqim? Kuma ma'ana suwane ne tafarkin na madaidaici da musulmi ke addu'a kullum Allah ya shiryar da shi zuwa gare ta ko gare shi. Sannan kuma suwane ne siratal ladhina an'amta alaihim? Suwane ne alladhina an'amta alaihim? Wa'anda kai ma ni'imarka suwane ne? To su muke ta bayani. Su ne ahlul baiti, manzan Allah da shi da ahlul baitinsa su ne siratul mustaqim. Mun yi bayani sosai a kai kuma muna ciki. Kuma su ne alladhina na'amta alaihim, siratal ladhina na'amta alaihim, su ne alladhina na'amta alaihim. Bayanin da muke ta yi na cewa idan mutum bai samu as-siratul mustaqim ba, wanda kuma su ne ahlul baiti, musuluncin shi ba zai amfane shi ba, musuluncin shi bai amfane shi ba, sallolin shi duka da azumi da ibadu duk ba za su amfane shi ba. Dole mutum ya samu manzon Allah, dole mutum ya samu ahlul baiti a rayuwansa. To idan ka sallama ma manzo Allah, ka sallama ma wilayan ahlul baiti, a lokacin dukkan ayyukan ibadanka za su karbu. In ba haka ba za su karbu ba. To ashe kun ga ya zama dole kenan mu yi taima jama'a bayani yanda za su fahimci yanda al'amarin yake. Ba abin da za ɓoye ma mutane ba ne, kamar yanda wasu malamai ke cewa ɓoyewa ake yi. Ba a ɓoyewa, dole a bayyana, don shine duniya da lahirin musulmi. Ya zo a cikin a wannan littafi dai har yanzu muke Yanabi'ul Mawadda, ba mu sake shi ba.
ya zo a cikin babi na 37 fi tafsiri qaulihi ta'ala wa man yuslim wajahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa ila Allah tasirru umur. Ƙarshen wannan wani wuri kuma lan fi soma laha, duk wanda ya miƙa lamarinsa, mana ya sallama rayuwansa gaba ɗaya zuwa ga Allah kuma yana mai kyautatawa, da haka duk wanda ya fiskantar da ya sallama fiskansa, wato ya sallama kansa zuwa ga Allah kuma yana mai kyautatawa, huwa muhsinun, kuma yana mai kyautatawa. Idan babu zamowa muhsinun ɗin, wannan taslimin bai cika ba, ko ka ce na sallama ma Allah kaina, in dai babu wannan kasancewanka muhsinun, sallamawan bai yiwu ba. To wanda ya samu haka faqadistam saka bil urwatil wuthqa, wannan yayi riko da igiya wanda baya tsinkewa. To shi yasa yazo a cikin al-manaqib an Sufyan ibn Uyayna an az-Zuhri an Anas radiyallahu anhu qala nazalat hadhihi al-aya fi Ali. Wannan aya ta sauka ne game da Ali. To ayan nan ta sauka ne a game da Ali. Kana awwalu man akhlasa lillahi wa huwa muhsinun. Ali shine mutumin da ya fara tsarkake lamarinsa gaba ɗaya ga Allah kuma yana muhsinun. Shine mutumin da ya fara zama wa haka, shi ya fara bin annabi, shi ya fara sallama kansa ga annabi, shi ya fara kasancewa ko ai muminin mutai'un. Ana nufin Ali shine mutumin da ya fara zama wa mumini mai biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, shine mutum na farko. Don haka kar ka yadda a yaudare ka, Abubakar shi ya fara musulunta, Abubakar ya fi kowa imani. Wallahi malaman da ke wannan bayani su ji tsoron Allah, su ilimi ne ba su da shi, su koma su yi karatu sosai, su san hadisan ƙarya da aka ƙirƙiro na siyasa domin rusa gidan annabi, su san bambancin wayannan hadisai da hadisai na gaskiya wanda suka dace da Ƙur'ani, su daina ɗora mutane akan ɓata akan ruɗu. Don haka Ali shine mutum na farko da ya fara sallama kansa ma Allah da manzonsa. Mun sha karantawa ma, mun karanto muku inda sahabbai daban-daban suke ta gaya mana Ali shine mutum na farko da ya bi annabi, Ali shine mutum na farko da ya yi kaza, Ali shine mutumin da ya sallama rayuwansa ma annabi, shine ya yi kaza, wannan da daɗewa muna ta bayani don rusa hadisan ƙarya da aka ƙirƙiro na fifita sahabbai akan ahlul baiti. Duka muna ta kawo irin wannan. To, ai, muminin mutai'un, akwai ya zo a cikin Tirmizi, Sayyidina Ali yana bayani, ya ce, na yi shekara 6 ne ko 7 ina sallah kafin wasu su fara, yana sallah tare da manzon Allah, kafin ma wani ya zo ya ce zai fara sallah tare da manzon Allah, shi sai da shekara 6 ko 7 ne yana sallah tare da annabi, kuma ya ce ba wanda zai ƙaryata shi, ba kuma wanda zai faɗi haka in ba shi ba. To, kun gani faɗin cewa Abubakar, to ina Abubakar yake a shekarun nan da Sayyidina Ali ke sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ku dinga duba contradictions da ke cikin labarai da ake bamu wanda ke nuna sahabbai sun fi gidan annabi daraja. Ku dinga lura da contradictions da ke ciki. An ce Abubakar shi fara imani da manzo Allah, kuma da kansu a littafai sun ce Abubakar baya nan ma, sanda manzo Allah ya bayyana yake ta yada addinin, baya nan, ya dawo ne kawai ya ji gari ya kama wuta, saboda waɗanda suka musulunta ana ta rigima da su, gari ya ɗauki harami. Ya je ya samu manzo Allah ya ce, Muhammadu, abinda na zo na tarar ɗin nan nake ji ake magana gaskiya ne game da kai? An ce ka ce wani Allah ɗaya ne, sannan gumakan nan mu daina bauta musu, mu yi kaza, manzo Allah ya ce ƙwarai, abin da ka je a bakin mutane ɗin nan gaskiya ne,
kuma kai kanka ina kiranka ka rabu da gumaka ka daina shan giya ka yadda da Allah ɗaya ya musulunta. To ashe an riga shi tunda sai da aka musulunta har abin ya zama rigima ya zo ya tarar, ya dawo daga tafiya ya tarar. To da haka akwai contradictions da yawa, amma Ali shi ne mutum na farko wanda ya fara yadda da manzan Allah, wanda ya fara bin manzan Allah, ba ka taɓa samun contradiction, duk karatun da ka ɗauko, in dai ba na masu yaƙan gidan annabi ba ne, kai ko a nasu ma mun kawo littafai da karatuttuka da yawa, waɗanda su kansu sun yadda ku duba albidayatu wan nihaya na Ibnu Kasir, shi kanshi ya kawo Ali ne farkon musulunta. Ya kawo Abubakar, ya kawo Ali, kuma na Alin ya rinjayi na Abubakar ɗin, hujjojin da ya kawo. Don haka ko a su ɗin ma suna kawo Ali shi riga kowa. To don haka a labarin Ali shi ne farkon bin annabi, ba ka samun contradiction, ba inda za ka samu contradiction. Za ka ga annabi na Khadija, Sayyidina Ali, su suke yi ta sallah. Duk wayannan yana cikin littafanmu na sunna, su Ibnu Kasir ne su waye duk sun kawo shi. To don haka gashi a wannan littafi ma na sunnan ana yi mana bayanin cewa shi abin nan Sayyidina Ali awwalu mu'minun abin nan mutai, shi ne mumini na farko mai bin annabi, wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Faqad istamsaka bil urwatul wuska. To sai aka ce urwatul wuska kuma shine qaulu la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah. Don haka Sayyidina Ali ya riga kowa sanin kalmar la ilaha illallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma wallahi shi me wanda ya karɓo abin nan shi Anas ibn Malik, sahabin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas ibn Malik ya ce wallahi na rantse da Allah, ya ce ma qutila Ali ibn Abi Talib illa alaiha, ba a kashe Ali ba sai akan wannan magana, sai akan kalman shahada, saboda kalman shahada aka kashe shi. Ko ma qatala Ali ibn Abi Talib illa alaiha, Ali bai yaƙi ba, bai yaƙi kowa ba sai akan kalman shahada. Duk wanda kaga Ali ya yaƙa ya rabu da kalman shahada ne, ma'ana ya rabu da kalman shahada kuma yana yaƙan kalman shahada, to dole Ali ya yaƙe shi. Kuma Annabi ya bada labari dama sahabbai da yawa za su zama haka, su yaƙi Ali kuma Ali zai yaƙe su, kuma ya ce ƙungiyarsu ƙungiyar 'yan ta'adda ne. Fi'atun bagiya, azzalumar ƙungiya ce, haka Annabi ya kira ƙungiyar, ba wanda isa ya gyara ƙungiyar nan. Waya Annabi ya ce ya kalli Hassan wata rana, sai ce Allah zai raba gaddama da wannan tsakanin wayansu manya guda biyu, duka Allah ya gafarta musu. Ƙarya kuke yi, ba wannan hadisi, ƙirƙiro hadisin akai. Annabi bai baki biyu. Bai yiwuwa Annabi ya ce wata ƙungiya za ta taso ta yaƙi Ali kuma azzaluma ce, sannan kuma ya zai ce manya ne, bai yiwuwa. Kawai so suke su mayar mana da annabin wani wanda bai san abin da yake yi ba, don mutane su rabu da shi. Za mu ƙaryata ku kuma muna tare da annabi, ba ku iya raba mu da annabi sallallahu alaihi wa sallam. To an Husain ibn Makharik, an Musa bin Ja'far, an abihi, an abaihi, an amiril mu'minin alayhi salam qal al-urwatul uska, abinda ake nufi da al-urwatul uska ko istamsaka bil urwatul uska, abinda ake nufi da wannan igiya wanda baya tsinkewa shine al-mawaddatu li ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shine soyayya ga ali Muhammadin, ma'ana ahlul baiti. أيضا عن هارون بن سعيد عن زيد بن علي بن الحسين عليهم السلام نحوه شما يرويتو إرون ون. وفي تفسيري كما يزو تفسير ون آية وأن هذا صراطي مستقيما، دام منا مغانا إهدنا الصراط المستقيم، وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله وأن هذا صراطي مستقيما. Allah ya ce annabi ya gaya mana cewa wannan hanyar sace miƙaƙƙiya, shi annabi
wannan hanya na musulunci hanya ce miƙaƙƙiya kuma hanyarsa ce sirati mustaqima, hanya ta ce miƙaƙƙiya. Fattabi'uhu, ku bi wannan hanya tawa in ji annabi, wala tattabi'us subula, kara ku je ku bi hanyoyi barkatai. Fatafarraqa bikum an sabilihi, to kada hanyoyi barkatan nan su zo su raba ku da hanyar Allah da manzonsa. To, fil manaqib ya zo a cikin al-manaqib an Muhammad al-Baqir wa Ja'far as-Sadiq alaihi salam kala sun ce, as-siratul mustaqim, siratul mustaqim, ihdina siratal mustaqim da muke faɗi, to as-siratul mustaqim din nan sune al-imam, shine imam, sayyidina Ali da sauran a'imma. To, wala tattabi'us subula, yani ghairal imami, kara ku je ku bi abin nan subulu, kara ku bar hanyar nan guda ɗaya, hanyar nan guda ɗaya kuma miƙaƙƙiya ita ce ahlul baiti, kamar yadda nan aka fassara mana, ita ce ahlul baiti. Hanyoyi barkate kuma shine aka ce abin nan ya'ani ghairil imam, ana nufin tafarkin da ba na ahlul baiti ba. Fatafarraqa bikum an sabilihi, idan kuka yi haka sai hanyoyi, in kuka bi wasu ba ahlul baiti ba, su ne hanyoyi barkate, wasu ahlul baiti kuma su ne hanyar Allah guda ɗaya. To idan kuka bi hanyoyin wasu da ba na ahlul baiti ba, tafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da hanyar Allah, su ne subulu, sai su raba ku da hanyar Allah. Wa nahnu sabiluhu, mu kuma ahlul baiti mu ne sabiluhu, mu ne hanyar na Allah, mu ne hanyar Allah. Wannan karatu hanyar guda ɗaya ce tak, wa anna hadha sirati mustaqiman, hanya ta guda ɗaya miƙaƙƙiya ita ce wannan. To mecece hanya miƙaƙƙiyar? Ahlul baiti. Sai ce to ku bi wannan hanya, mana ku bi ahlul baiti. Wala tattabi'us subula, kar ku bi hanyoyi barkatai, sai aka ce hanyoyin da ba na ahlul baiti ba. In kuka bi hanyoyin da ba na ahlul baiti ba, tafarraqa bikum an sabili, za su raba ku da hanyar nan na ahlul baiti, wanda ita ce hanyar Allah. Shine yake cewa subulu, hanyoyin da ba na ahlul baiti ba, wa nahnu sabiluhu, mu kuma ahlul baiti mu ne hanyar nan na Allah guda ɗaya, da ka kauce ma hanyar shikenan ka rabu da Allah. Kun ga ashe akwai matsala, akwai aiki, dole malamai su dage su yi ta bayani don mutane su gane ana cikin haɗari. Haka kuma ya zo a cikin tafsirin, ya ayyuhallazina amanu dkhulu fis silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan, ya ku masu imani, udkhulu fis silmi kafa, ku shige cikin musulunci gaba ɗaya ba rabi, no halfway Islam, ku shiga gaba ɗaya da ƙafafuwan ku biyu ku tabbata a cikin musulunci. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi karantarwan shaitan, kar ku bi hanyoyin shaitan. To ya zo a cikin almanakib an Mas'ad ibn Sidqa an Ja'far Sadiq an abihi an jaddihi an al-Husaini an Amir al-Mu'minin Ali alayhi salam qal ala innal ilma alladhi habata bihi Adamu alayhi salam, ilimin da annabi Adam ya sauko da shi, wa jami'a ma fudilat bihin nabiyuna ila khatimin nabiyina, da ilimin da Allah ya fifita cikamakin annabawa, ya fifita dukkan annabawa da cikamakin annabawa da shi, ma'ana ilimin da annabi Adamu ya sauko da shi, da ilimin sauran annabawa duka, da ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, duk Allah ya tattara shi fi iktirati khatimin nabiyina, ya zuba su a cikin ‘ya'yan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, don haka fa'aina yutahu bikum, ta ina ake wautar da ku, ma'ana malamai na muku wasa da hankali, suna wautar da ku.
tunda an ce gidan annabi yaya za a yi kuma ka ji wani gida ya fi maka gidan annabi, kaga duk wanda ya gaya maka haka ya wautar da kai, yana ganin kai wawa ne, ba za ka gane komai ba, shi yasa ya gaya maka haka. Amma in har ya san kai mai tunani ne, in ya gaya maka akwai wani ya fi gidan annabi, ya san kana da tunani ba za ka yadda ba, bai gaya maka. Amma suna gaya muku kuna ta musu kabbara, Allahu Akbar, Abubakar ya fi kowa, ya fi ma manzan Allah. Allahu Akbar, ana ta ihu, tunda an ce annabi ya ce, mun karanta wata rana, an ce annabi ya ce babu wani wanda manzan Allah bai biya shi ba, duk wata hidima da kai ma manzan Allah ya biya ka, mana baka bin annabi bashi sai Abubakar kawai ya kasa biyan manzan Allah. Musuluncin da annabi ya zo da shi ya kasa abin da Abubakar ya yi ma annabi, wai sai dai an je lahira za a iya biyan shi, amma a nan annabi yana bin annabi bashi har sai an je lahira. Bai fi annabi ba kenan. Annabi ya zo mishi da musulunci, ya raba shi da gumaka, ya raba shi da giya, da zina, da caca, da duk wani iskancin duniya annabi ya raba shi da shi, amma har yanzu yana bin annabi bashi, sai an je lahira za a iya biyan shi. Bai fi annabin ba? Kuma sai a gaya muku ku yi ta ihu, ku yi ta kabbara, ku an gaya muku karatu. To shi ne ake cewa fa'aina yutahu bikum, wai ta ina ake wautar da ku, don me kuke yadda ake wawantar da ku. Wa aina tazhabun, ina za ku ne da ba ku san inda kuka fito ba. Wa innahum fikum ka ashabil kahfi, ai ahlul baiti a cikin ku kaman ashabul kahfi suke. Wa mataluhum babu khittatin, kuma ai misalin ahlul baiti kofan gafara ne su, wanda ya shigi wannan kofa ya samu gafaran Allah. Don haka in baka shigo cikin kofan ahlul baiti ba, baka ba gafara daga Allah, baka biyo hanyar da zaka samu gafara ba. Wahum babu silmi, kuma su ne wannan udkhulu fi silmi kafa, su ne kofan silmin din, sai ka biyo ta hanyar su zaka zo silmin da Allah ya ce udkhulu fi silmi kafa. Alladhi jaa fi qawlihi ta'ala, silmi din nan da ya zo cikin maganan Allah, ya ayyuhal ladhina amanu dkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan. To ahlul baiti ake nufi, ka zo ka shige ka bi ahlul baiti gaba daya 100% ba rabi da rabi ba. To aidan al-hakim fi sahihihi, al-hakimun ne saburi ya ruwaito a cikin sahihinsa أخرج عن علي بن الحسين ومحمد الباقر وجعفر الصادق عليهم السلام أنهم قالوا سنچه وإن النبي يچه سوزا سيمانا فسرن قرآني إنن سنچه السلم ولايتنا, abinda ake nufi da asilmu da annabi yace ku shiga, Qur'ani yace ku shiga gaba ɗaya din nan shine wilayatuna, shine yadda da jagorancinmu, shiga cikin wilayenmu, shi ake nufi da silm. Sannan wa fi tafsiri latus'alunna yawma idhin anin na'im, za a tambaye ku a lahira game da ni'imomin da Allah ya yi muku. To yanzu ku duba, su ne as-siratul mustaqim, su ne allazina an'amta alaihim, siratal ladzina an'amta alaihim. To su ne siratul mustaqim din, kuma su ne allazina an'amta alaihim din wa'inda kai ma ni'ima. Sannan kuma sai Allah ya ce la tus'alunna yawma idhin anin na'im, za a tambaye ku ranan kiyama game da ni'iman da yayi muku, kuma su ne ni'iman, su ne hanyar Allah miƙaƙƙiya, su ne aka yi ma ni'ima, kuma su ne ni'iman. Don ni'iman da Allah zai ma bayinsa gaba ɗaya babu ni'iman da ta kai ya ba mu ahlul baiti. Don in ba haka ba, in akwai wata ni'iman da ta kai su ko ta fi su, da manzo Allah cewa zai na bar muku Qur'ani da wancan ni'iman sai ambace ta, amma sai ce na bar muku Qur'ani da ƴaƴana. To ashe Qur'ani da ƴaƴan annabi su ne ni'ima na ƙarshe, duk saura sun biyo baya ne. In akwai wata ni'ima to ta bi bayan wannan ne. To ahlul baiti su ne ni'iman. Shine la tus'alunna yawma idhin anin na'im,
ranar kiyama za a tambaye ku game da ni'imomi. Abu Nu'aym al-Hafiz ya ruwaito da isnadin shi an Ja'far Sadiq radiyallahu anhu fi hadhihi al-aya qala, ba kuma ta littafin sunna muke karatu ba ko yana bi'ul mawadda. To radiyallahu anhu fi hadhihi al-aya qala, ya ce ya faɗa game da wannan aya, an-na'imu wilayatu amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu. Abinda ake nufi da na'im, ni'imomin nan, ni'iman nan da za a tambaye ku ranan kiyama, sai kun yi bayani a kai, sai an tabbatar kuna tare da wannan ni'iman kafin ku wuce aljanna, in har za ku je aljanna. To wannan ni'iman ita ce wilayatu amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu. Ita ce wilayar amirul mu'minin Ali dan Abu Talib. Da haka kun gani ba ƙaramin ɓata ba ne har ka yadda cewa maulanka bayan manzala Abubakar ne, ko kuma maulanka bayan manzala Umaru ne, ko Usman ne. Ɓata ne, wallahi ɓata ne, shi ne fassaran gairul maghdubi alaihim. Allah ya yi fushi da duk wanda zai riki wilayan wani ba na Ali da annabi ya nuna ba, ba na Ausiya na manzala da ya nuna bayan Ali Hassan, bayan Hassan Husaini, bayan Husaini ɗansa Ali Zainul Abidin, yadda manzala ya zana shi har zuwa ƙarshe. In ba wannan wilayan ka yadda da shi ba, wilayan da Banu Umayya suka ƙirƙiro, da Banu Mahazum suka ƙirƙiro, suka ture na gidan annabi, suka ɗora nasu na kansu. In har wannan ka bi, wallahi kana kan ɓata. Sai ka dawo ka bi na gidan annabin nan, lokacin ka shiryu, kuma lokacin ake fatan ka dace a lahira. To shi yasa ake cewa za a tambaye ka a lahira game da wannan ni'ima. Mecece ni'iman? Ita ce wilayar Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. To inda zaka tabbatar da al'umma an batar da ita, zaka ga a littafai sai a ce wai, sai a kawo hukunci, sai a ce Abubakar ya ce, shi kuma Umaru ga abin da ya ce, nashi daban ne, Usman kuma ya ce kaza, wani ya ce kaza, ko a ce Abubakar da Usman da Abubakar da Umaru da Usman sun ce kaza, amma Ali shi kaza ya ce, Abu Zari ya ce kaza. To in ban da batan basira, ai Ali ne kadai a cikin waɗanda aka ambatan nan duka gaba ɗaya wanda annabi ya ce mu biya bayan shi, duk saura ba a ce a bi su ba. To wani irin batan basira ne wannan, har za a ce Abubakar ya ce, Ali kuma ya ce. In har Ali zai ce, ai ba wanda ya ce wani abu kuma, Ali shi kadai zai yi magana don shi annabi ya ce abi. To yanzu an ce Abubakar ya ce, Ali kuma shi ga abin da ya ce. To yanzu ana nufin sai a bar na Ali abi na Abubakar? Sannan ka je lahira Allah ya tambaye ka waye ce ka bi Abubakar, ka ce me? Alhali ga annabi ya gaya maka, Ali za ku bi a bayana. Kuma duk izalancin izala, duk wahabiyancin bawabiye, duk rashin kunyan wani babin nan ya ke kiransu, ɗan ɗariƙan da bai san ɗariƙansa ba, bai isa ba ya ce Allah bai ce mu bi Ali, annabi bai ce mu bi Ali a bayan shi ba, bai sai faɗi haka ba. Sai in jahili ne, kuma in jahili ya faɗa za a miƙar da shi. A to tun da Allah annabi ya ci biya bayan shi, sai kai zan ga baka da wayo, sai a ce maka Abubakar ya ce, Ali ya ce. Kai baka da tunani, baka gaya ma malamin ka ce, to ai Ali aka ce mu bi ba Abubakar ba, ka ban mishi Abubakar ɗin. Don haka shi Abubakar ɗin kuma Alin aka ce ya bi. Ko su wane ne annabi ya gaya ma, na bar muku Qur'ani da ‘ya'yana ku bi su, ba za ku ɓace ba in kun bi su, ba su Abubakar ɗin ba ne? To kuma sai a zo a ce, Ali da aka ce abi ya ce, Abubakar da aka ce ya bi Ali shi ma ya ce, ai mabiyi ne shi ma. Ya kamata mu san wannan karatun, shi ma mabiyi ne. To, an-na'im ni'imar ita ce wilayar Amirul Muminin Ali ibn Abi Talib. To, haka kuma Al-Hakim ibn Ahmad al-Baihaqi ya ce, haddasana Muhammad ibn Yahya as-Sufi, to shi wannan Muhammad ibn Yahya Sufi ne, to ina sufaye,
sufi ne wannan, ƙala ya ce, haddasana Abu Zakwan, Al-Qasim ibn Ismail, ƙala haddasani Ibrahim ibn al-Abbas, As-Suli, Al-Katibu bil Ahwaz, a sanata 27 wa mi'ataini a shekara na 227, yace kunna yawman baina yadai Ali ibn Musa ar-Ridha, yace wata rana muna gaban Ali dan Musa ar-Ridha. Ku duba zalunci inda ya kai zalunci, inda za ku san zalunci ya kai zalunci, sai ka ɗauki littafi irin Buhari da aka ce shi ne babban littafi bayan ƙur'ani, amma sai ka karance Buhari gaba ɗaya, sai ka ji ’ya'yan wasu ake karɓo hadisai a hannunsu ba ’ya'yan manzo Allah ba, sai wuri jifa-jifa. Yanzu hankalinku ya kwanta da wannan? Ba a karɓan saƙon annabi a hannun ’ya'yansa sai a hannun ’ya'yan wasu. Kuma ’ya'yan nan nashi ko kun san sun fi ’ya'yan wasu nan ilimi, sun fi su imani, sun fi su sanin Allah, sun fi su sanin annabi, sun fi su sanin abin da annabi ya zo da shi, sun fi su bin abin da annabi ya zo da shi. Amma he ka je haddasana Abu Huraira wane ne qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, an cika littafanmu da wannan jifa zaka ji an kawo sunan ’ya'yan annabi. Shi yasa da ka ji ana ambato sunan ’ya'yan annabi sai ka ji malami ya ce to wannan magana na ’yan shi'a ne, saboda mutane ba su saba ba, an sabar musu da ’ya'yan wasu ne ba da ’ya'yan annabi ba, unfortunately. To, kunna yawman baina yadai Ali ibn Musa ar-Ridha radiyallahu anhuma, yace wata rana muna gaban Aliyu Ridha kenan alaihi salam, Ali ibn Musa dan Musa al-Kazim alaihi salam, iz qala lahu ba'dul fuqaha, sai wasu malaman fikihu. To, sai wasu malaman fikihu, malaman fikihu. Su wane ne malaman fikihu a lokacin? Su Imamu Malik, su Imamu Hanbali ɗin nan, duk su ne malaman fikihu da ake nufi. Domin shi Imamu Malik ma ya yi karatu gurin shi Imamu Ja'faru Sadiq. Malik ya yi karatu gun Imamu Ja'faru Sadiq. Don haka wayannan malaman fukahawu, ko me ake kiransu? Wayannan malaman fukahawu ɗin, wayannan malaman ne da yanzu ake bin su a matsayin mazhabobi, bari ku ji yanda suka yi. Imamu Aliyu Ridha ana tare da malaman fukaha'u, don abin da ya sa na yi bayani kada wani ya ji an ce malaman fukaha'u ya ɗauka wani malamin lalari ko malamin ishimawin unguwansu ko mai koya mishi risala. A'a, tushen fukaha'u ɗin, wa'yannan da suka kawo mazhabobin da ake bi a yau aka bar na gidan annabi, su ake magana. To, iz qala lahu ba'dul fukaha, sai wasu cikin fukaha'u, malaman fukaha'u suka ce ma Imamu Aliyu Ridha ɗan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce, innan na'ima fi hadhihi al-aya huwa al-ma'ul barid. An-na'im, ni'iman da Allah ke nufi a wannan aya shine ruwan sanyi. So, in ka je lahira, Allah zai tambaye ka ce, ba na baka firij ba, ka ce an bani. Kun gani kuma an ce su aka ce wai abi, ba hallaka mutane ba. To malaman fuka ha'un, to ban da ma babu kunya. Yaya ga Imamu Aliyu Ridha wani malami daban zai buɗi baki har ya fassara Ƙur'ani a gaban shi, saboda Allah. Ba abin da muke ciki ba kenan. A ce Ibn Kasir ya ce, Ali ya ce, wai fa Ibn Kasir fa ba ma wani sahabi ba, na karanta Ibn Kasir ya ce, amma Ali shi ga abin da ya ce, sai aka fifita magana Ibn Kasir ɗin akan na Imamu Ali, ba ma sahabbai ba, ba ma tabi'ai ba, ba ma tabi'ina ba, ba ma. Ibn Kasir na tsaye a shuru ina ta lissafi, na tausaya ma al'umman nan. To ka duba malaman fikihu irin su Imamu Maliki,
su zo gaban Aliyur Rida, waɗanda su annabi ya ce su yi mana fassara, mu saurare su, kuma za ku je a gaba insha Allah, annabi na gaya mana, kar ku kuskura ku nuna musu ilimi don su ne malamanku. Amma ji wai ya zo gaban Aliyur Rida yana fassara Ƙur'ani, wai na'im da Allah ke nufi a Ƙur'ani ana nufin ruwan sanyi. To, mai Mala Ahmad, ruwan sanyi da kake buɗe baki da shi, za ka je Allah sai ka yi bayanin ruwan sanyi. Faƙala lahu birtifa'i sautihi, sai Imamu Ali Ridha ya ɗaga murya, ransa ya ɓaci, saboda ya san wannan karatun ya faɗa ne a nan gaban shi, ya sha faɗi a inda babu shi. Don haka irin abin da suke karantar da mutane kenan, shi yasa ran shi ya ɓaci ya ga an hallaka mutane, ana fassara musu Ƙur'ani bayan da Allah da Annabi suka nuna ba. Sai Imamu Aliyu Ridha ya ɗaga murya saboda ɓacin rai, sai ce, kaza fassartumuhu antum, haka ku kuke fassara shi, ku wa'yannan, haka kuke fassara shi. Waja'altumuhu ala darubin, kuma kun ma sa fassarorin ya zama daban-daban, a ce Malam wani ya fassara kaza, Maliki ya ce kaza, Shafi kuma ya shafe na Maliki, shi kaza ya ce, Hambali kuma ya ce kaza, wane ne ɗayan ma? Wane ne akwai ɗaya kuma uku na ce, to ɗayan ma shi ma ya ce kaza, ya zan manta shi Maliki, Shafi, Hambali, yawa Hannafi, to shi ma Hannafi ya hannafo sauran, duk ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne Imamu Aliyu Ridha ke faɗi fassarorinku da ke karo da juna yake raba kan al'umma, wanne ce kaza, wanne ce kaza, wanne ce kaza, yace haka kuke fassara shi kuma akan saɓani da yawa. Faqala ta'ifatun huwal ma'ul barid, wasu a cikin ku malamai, malaman fikihu fa na zamanin su irin su Maliki, da su yake magana, yace wasu a cikin ku sun fassara ruwan sanyi ne wannan ni'iman, wa qala akharuna huwa naumu, wasu sun ce bacci ne, baccin nan da kuke sai Allah ya tambaye ku Allahira, ni na ba ku bacci, kai ne. Wa qala gairuhum, wasu kuma wasu wa'annan su kuma sun ce huwa ta'amu tayyib, shine tuwo mai daɗi, abinci mai daɗi. To wala kadi haddathani abi, to ni mahaifina ya gaya mini, la ilaha illallah, an koma gidan annabi. Kai malam karatu mai daɗi, yace to ni mahaifina ya gaya mini. Ka gani ba su magana don son rai, ba su magana da kai. Zaka ji na ji daga mahaifina. Ya ji daga mahaifin shi, shi ma ya ji daga mahaifin shi, shi ma ya ji daga Husaini, ko ya ji daga Hassan, Hassan ya ji daga Ali, Ali ya ji daga manzon Allah. A cikin gida cin ɗaya, amma wai wannan karatun ne ba mai kyau ba, wai an ba ‘yan shi'a, saboda tsananin rashin rabo, wai na ‘yan shi'a ne, mu sai dai a yi ta kamo mana wa'yansu daban. To ya ce haddasa ni abi, ni babana ya bani labari, an abihi, shi ma daga baban shi, Ja'far Sadiq, ibn Muhammad, ɗan Muhammad al-Bakir, ɗan Muhammad shi ma. To, iz akwalukum hadhihi zukirat indahu, an ambace wannan karatun naku, wannan irin maganganun naku, an ambace su a gaban shi, fagadiba sai yayi fushi. Aliyu Ridha alayhi salam ya yi fushi da ya ji wannan fassara don ya san an batar da mutane, fassaran da ake ta yi kenan, Allah ne ya kama su suka fassara a gaban shi haka. Ya ce, to wannan karatun naku, haka kuke kawo shi, ko kuka kawo shi a gaban Imamu Ja'faru Sadiq, shi ma ya yi fushi da ya ji wannan karatu. Amma gashi ana ta karantar da mutane fassaran Ƙur'ani ba daidai ba, malamai sun ce haka yake, kuma kada wanda ya yi magana. Amma gidan annabi in sun ji irin wannan fassara faɗa suke, ransu ya ɓaci saboda tausayin al'umma. Amma da yake wayannan malaman su ‘yan rakiya suke nema,
waɗanda za su raka su cikin hallakan da suke ciki, sai su ce yayi daidai a ban mutane akan haka. Bai yiwuwa za mu yi ta gaya ma mutane fassarorin nan ba masu kyau ba ne, ga fassara irin na Allah da annabi, wanda Allah ya tsirar da shi ya bi fa ni'ima, wanda kuma ya bi malamai masu ɓatar da mutane to, mun dai fita haƙƙi. Faga dai ba, Imamu Jafaru Sadiq ya yi fushi wa ƙala ya ce, Inna Allah azza wa jalla la yas'alu ibadahu amma tafaddala alaihim bihi. Allah bai taɓa tambayan bayinsa akan abin da ya yi musu falala da shi na jin daɗi. Bai taɓa tambayansu, na ba ku ruwan sanyi, na ba ku naman kaza, na ba ku kifi, na ba ku kaza. Kawai Allah sai ya tsaya lahira ya ta lissafi, na ba ku kaza, na ba ka AC, na ba ka fanka kai na ba. Allah sai tsaya yana wannan, ya ce Allah ba zai tsaya yana tambayan bayinsa abin da ya yi musu na jin daɗi ba, wala ya munnu bi zalika alaihim, kuma Allah ba zai taɓa yi ma bayinsa gori ba. Wa huwa mustakbihun min al-makhluqina, gori abin ƙi ne daga halittu. Allah yana ƙin ya ga halitta yayi ma halitta ɗan uwansa gori. Abin ƙi ne bawa yayi ma bawa gori, kaifa yudafu ila al-khaliqi jallat azamatuhu ma la yarda lil makhluqina. Ya zai a jingina gorin nan ga mahalicci, a jingina abin da mahalicci bai yadda bayinsa su yi ba, sai kuma shi a jingina masa. Saboda rashin kyawun gori, Allah ya ce bai yadda bayinsa su yi gori ba, kuma sai a jingina ma Allah, ya je tara mu a lahira ya tai mana gori, ya ba mu ruwan sanyi. Walakin nan na'im, amma abin da ake nufi da na'im a fasara na gidan annabi, fassara irin na gidan annabta shine hubbuna ahlul baiti wa muwalatina, shine son mu ahlul baiti da kuma wilayenmu, jibintan mu ahlul baiti. Ya zama duk abin da zaka ji wani ya ce, Abubakar ya ce, Usmanu ya ce, Ibnu Kasir ya ce, Ibnu Qalil ya ce, Abu Hayyan ya ce, Ibnu Mardawai ya ce, wani ya ce, duka saurara ka yi ta ji, in aka gama sai ka ce, to, ahlul baiti kuma me suka ce, su ’ya'yan annabin me suka ce, a gaya maka me ’ya'yan annabi suka ce, a gama gaya maka ibnu sun ce, to ibnu Muhammadu me ya ce, da haka malami ya zo Najeriya an abu wani abunu wani saurare shi, da ya gama ya ka ce to mun je na so abu wani da ibnu wani, gidan annabi kuma me suka ce su. Bai yiwa mu share gidan manzon Allah. To da haka soyayyen mu ahlul baiti da kuma wilayan ahlul baiti, mana mai da lamari zuwa ga abin nan hukuncin ahlul baiti, mana duk abin da ka ji ka tambaya yaya ahlul baiti suka faɗa akan wannan abin, ka rike nasu ka zubar da na saura, don Allah bai tambayan ka lahira me yasa baka bi Abubakar ba, dama bai ce ka bi shi ba, me yasa baka bi Umar ba ce ka bi shi ba dama. Amma in baka bi ahlul baiti ba, Allah zai tambaye ka kuma baka da bayani, don ya gaya maka tun a duniya ka bi su, kuma annabi a ranan da ya bar duniya ya gaya mana mu rike su. Bai ce a riƙe kowa ba, su ya ce a riƙe. Yas'alullahu anhu ba'da tauhidi lillahi, Allah zai tambaya game da soyayyen ahlul baiti da kuma wilaya, mana yarda da hukuncin ahlul baiti bayan tauhidi ga Allah. Abinda Allah zai fara tambaya shine tauhidi. Ka tabbata ba kai shirka da Allah ba, ka tsare tauhidi, ka kaɗe ta Allah, wa nubuwati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan tauhidi Allah zai tambaye ka game da annabtan manzon Allah. Yaya dangantakanka yake da annabtan manzon Allah, ka bi ko baka bi ba, ka yadda ko baka yadda ba, kuma ba da baki ba ne, don in baka bi ba ka je ka ce ka bi ya sani, balle ma in ka ce ka bi ka yi ƙarya sai shafe bakin.
al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah sai shafe bakin ya ce dama kai ka saba ƙarya a duniya sai ya yi plastin shi. Sai Allah ce to hannu kafa waya ku yi bayani yaya aka yi sai su kama magana. To don haka za a tambaye ka game da tauhidi sai a tambaye ka game da annabtan manzo Allah. Li'annal abda idza wafa bi zalika ko idza wafa bi zalika idan mutum ya cika wannan adahu ila na'imil jannati alladhi la yazulu to wannan shi zai kai mutum ga samun ni'iman aljanna wanda ba ta gushewa. Qala abi Musa, an gane ko? So tauhidi shine abin da za fara tambayan ka lahira. Daga tauhidi sai a tambaye ka annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Sannan daga nan sai a tambaye ka mawaddan ahlul baiti da wilayansu. Ka so ahlul baiti ko kana cikin masu rigima da su, tabɗi akwai aiki fa lahira. Muna magana da wani babban malami ya ce sai dai rahman Allah. Ya ce saboda mutanen sun je lahira za su ji mamaki, to amma wasu ba su sani ba, malamai sun tare su sun hana su sani, to Allah mai rahama ne. To, shikenan sai a tambaye ka mawaddan ahlul baiti, ka so su ko rigima kai da su kai ma, sannan kuma za a tambaye ka wilayan ahlul baiti ka bi ko na wasu, cewa kake mai ahlul baiti suka koyar, yaya ake alwala a gidan annabi, yaya ake iƙama gidan annabi, ya aka kira sallah a gidan annabi, yaya ake sallah a gidan annabi, yaya ake azumi a gidan annabi, yaya ake aure a gidan annabi, yaya ake saki a gidan annabi, saboda sakin gidan annabi shine sakin da ya dace da Qur'ani da sunnan annabi. Sauran saki da ake yi bid'a ne, Allah bai karba ba, shi yasa na taba gaya muku na ce mafi yawa matan juna ake aure. Tafi na sake ki sake uku ta kwashe ta tafi, a ce ta gama idda wani ya aure ta, alhali matan wancan ne, don saki uku ba saki ba ne. Malamai sun kasa kare wannan ma. Sun yi ƙoƙari wani lokaci muka rusa su. To dole ne fa sai ka tambaya yaya ake kaza a ahlul baiti. Amma ka ce, ta ya kamata kai ma ka zama mai tunani. In ba ahlul baitin nan ba wanda ka bin nan shi ma an ce ya bi su ne. To ka bi inda aka ce a bi mana, sai ka je ka bi wanda aka ce ya bi? Shi ma an ce ya bi ne. Ka je shi kuma ka bar wanda aka ce da kai da shi ku bi, ka je ka bi shi ka riƙe shi, ta an je lahira yake nan kai ka san bayani. Ƙala abi Musa sai abu Musa ya ce, Laƙari haddasani abi Ja'afar an abi, la ilaha illa karatun na akwai daɗi. Abu Musa ya ce, Haƙiƙa babana ya bani labari, cikin gidan annabi ake bayani. Babana to haka ake so kai ma ka zama, me gidan annabi suka ce. Ya ce, babana ya bani labari, babana Ja'afaru, Imamu Ja'afaru Sadiq kenan, ya ce, an abihi shi ma daga baban shi Muhammadu bin Ali, sannan shi ma daga baban shi Ali bin al-Hussein, shi ma daga baban shi al-Hussein bin Ali, shi ma daga baban shi Ali bin Abi Talib, ƙala, shi kuma Ali bin Abi Talib ɗin ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi, malam ka ji karatu mai tsafta. Daga jikokin annabi zuwa ga annabi, sallallahu alaihi wasallam wa alihi, annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ali, ya kai Ali, inna awwala ma yus'alu anhu al-abdu ba'da mautihi shahadatu an la ilaha illallah. To kaji karatu daga ahlul baiti, farkon abin da za a tambayi bawa a ranan a bayan mutuwansa shine shaidan ta Allah, ma'ana kalman shahada, shahadatu an la ilaha illallah wahdahu. Ko shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah
sai kuma tambaya akan Muhammadu manzon Allah ne, ka yarda da haka, ka yarda da la ilaha illallah, ka yarda da Muhammadu manzon Allah ne, wa annaka waliyul mu'minina, annabi ke magana fa yanzu ko? Abu na farko da za tambi bawa bayan mutuwansa shine kalman shahada la ilaha illallah, sai Muhammadun Rasulullah, sai kuma a tambaye shi aliyun waliyul mu'minina, ka yarda Ali shine jagoran mumunai, mana shi ne ke cewa ga yanda za a yi mumune su bi, ko kuma kai ma kana cikin waɗanda ba su bin umarnin gidan annabi sai na gidan su Abu Kuhafa da gidan su Al-Khattab. Musulmi ma dai ya rinka tunani mana, yanzu an ce gidan Rasulullah, ga gidan Abu Kuhafa, gidan Abubakar kenan, ga gidan Al-Khattab, gidan Umaru kenan, ga gidan Al-Affan, gidan Usman kenan, sai aka ce gidan Al-Affan da gidan Kantab ne ko Khattab, ko wani game ne Kantab ko? O table tennis ko? To ba Kantab din ba ne Khattab, ko ga gidan Al-Khattab, sannan ga gidan Abu Kuhafa. Sai aka ce wa'yannan sun fi gidan Muhammadu Rasulullah, kuma wai sai kai ka yadda ka amince. Sannan kuma ka zo karatun Ƙur'ani sai ka ce Muhammadun Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne. Sai ka karanta Ƙur'ani ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah. Muhammadun nan da shi ne manzon Allah, wa ma Muhammadun illa Rasul, Muhammadun nan da shi ne manzon Allah. Duk kana ta karanta wannan, baka taba ganin Abubakar Rasulullah, baka taba gani ba, Umaru Rasulullah, baka gani ba, Affan, mene ma, Usman Rasulullah, baka ga wannan ba duka, amma wai kai ka yadda, Muhammadun nan ya koma baya, gidan su gidan Abubakar da wannan da sauransu, da sauran malamai gidajensu sun fi gidan Muhammadu Rasulullah da kake karantawa. Haba, ka binciki tunaninka mana, ka binciki hankalinka mana. Da haka, za a tambaye ka kalman shahada, manzancin manzalla, wilayan Ali ibn Abi Talib. Za a tambaye ka yadda abin da ya fito daga gidan annabi kake bi ko wanda ya fito daga gidan wasu. Yanzu ma abin yana ta ƙara ɓaciwa malam, abin yana ta ƙara ɓaciwa. Duk wani babban malami yau za ka ji an masa ɗariƙarsa, duk wani babban malami an masa ɗariƙarsa, ina ta ji ina mamaki. Suna ma da rai ba su mutu ba fa an musu ɗariƙansu, kuma an ware masu bin ɗariƙansu sun ware su ɗariƙan da suke yi kenan. Kowa ya kama nashi, ba abin da zai bi sai abin da ya ji malamin nan ya faɗa. Mai annabi ya ce, mai ahlul baiti suka ce, oho, shi dai malam wani shi kenan duk inda za je ashe. Wallahi wannan ba ƙaramin ɓata ba ne. Babu malamin da ko sahabi ba a ce ka bi shi ba, in ya saba ma koyarwar manzo Allah da ahlul baiti, balle wani malami. Me yasa kullum nake gaya muku, duk maganar da na gaya muku ku je ku bincika, ku je ku auna, in kun ga kuskure ku yadda shi, sai kun ga yayi daidai da maganar Allah da manzonsa da ahlul baiti sannan ku karba, ba na gaya muku ba kullum. Amma malami ya zauna jama'a sun taru ba abin da suke bi sai abin da ya yi ko abin da ya faɗi, kuma shi ya ji daɗi ya samu jama'a, maimako ya karantar da su ni ba kowa ba ne, da ni da kwance ne mu bi annabi da gidansa, don haka ko na faɗa ba daidai ba ni ba masumi ba ne, ku yadda magana na ku bi na gidan annabi, haka ya kamata malami ya koyar da almajiran shi, amma kowa kawai ya yi rawani ya yi fada, ya mimmiƙe ƙafa almajirai na bautan shi. Wallahi ku tuba tun dare bai yi ba. Wa annaka waliyul mu'minina bima ja'alahu Allah wa ja'altuhu, kuma kai ne jagoran dukkan mumunai a yanda Allah ya ajiye kuma a haka na ajiye mu mutane. Ka duba annabi ma da kansa ba shi ya sa Ali ya zama
jagoran mumunai a bayan shi ba, ya ce Allah ne ya sanya haka, ni ma kuma na sanya ma mutane haka. Faman aqarra bi dhalika wa kana mu'taqidahu sara ila an-na'imi alladhi la zawala lahu, duk wanda ya yadda da wannan ya zama aqidansa, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah Aliyu waliyul muminina, ya yadda da wannan ta zama aqidarsa. Faman aqarra bi zalika, wanda ya tabbatar da haka, wa kana mu'taqidahu kuma ya zama aqidarsa, sara ila na'imi, to zai kasance cikin ni'ima, ma'ana zai riski ni'ima allazi la zawala lahu, wanda baya gushewa har abada, dan aljanna ne shi. Shi yasa kullum wani sai ɗauka ko a rigima ake da malamai ko ba a son malamai, ba haka ba ne. Dole ne mu yi ta jan hankalin malaman saboda su ne amanan al'umma ke hannunsu. Dole mu ja hankalinsu su tuna da girman wannan amana. Malami ya sallami komai. Dukiya kake samu a da'awan da kake yi, ijiye shi. A'a jama'a kake samu, aje yabon jama'a ne, aje koma ka yi ijiye komai ka fuskanci Allah da manzonsa. Me Allah da annabi suka faɗi, menene gaskiyar maganan Allah, me gaskiyar maganan annabi. An jawo ayan Allah an fassara ba daidai ba, nemi fassara na daidai. Yaya annabi ya fassara, yaya gidan annabi suka fassara. Manzo Allah an ce ya ce fari, an ce ya ce baki. Koma menene a gidan annabi, menene matsayin wannan karatun a gidan annabi, sai ka gane gaskiya. Amma tara mutane ta karanta musu tatsuniyoyi, su kuma abin tausayi su yi ta kabbara, su yi ta ihu, suna ganin karatu ne. Allah ka yafe. Wa tafsir kuma haka ya zo a tafsirin wannan aya, waqifuhum innahum mas'ulun. Allah zai ce a lahira a tsayar da kowa za a tsayar da shi, ba ka motsi sai an tambaye ku, kowa za a dakatar da shi, Allah ya ce innahum mas'ulun, za a tambaye su, wallahi abin tambaya ne su. To, Ad-Dailami ya ruwaito a cikin littafinsa Al-Firdaus, ku ji dai duk waɗanda suke ruwaito karatuttukan nan, su ne fa malaman littafan duka na Ahlus Sunna. To wannan karatu ina malamai suka ɓoye shi da ba su a gaya mu mutane. Kuma duk malaman nan wane ya ruwaito daga wane, ya ruwaito daga Imam Bakir, wannan ya ruwaito Abu Nu'aymi, ya ruwaito Dailami, ya ruwaito daga Jafaru Sadiq, duka fa malaman sunnan nan ne masu ruwaito hadisan nan daga gidan annabin. To me yasa ba a gaya mutane irin wannan karatun, yau mu muna faɗi ya zama sabo. In an yi magana ce to ai mu sunna ne, to ai iyayen sunna ke maganan nan. Kai da ka zo jiya don gemun ka yayi tsawo, to iyayen sunna ke wannan magana. Dailami ya kawo a cikin littafinsa Al-Firdaus, akhraja bi sanadihi an Abi Sa'id al-Khudri, ya ruwaito da isnadinsa zuwa ga Abu Sa'id al-Khudri, wannan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam wa alihi qala, annabi ya ce fi hazil aya, game da wannan aya, wa kifuhum innahum mas'ulun, annabi ya ce innahum mas'uluna an wilayati Ali ibn Abi Talib, za a tambayi bayi game da wilayan Ali ibn Abi Talib. Don Allah, bayin Allah wannan irin tambayoyi na jiransu a lahira, amma kuka ƙi nuna musu, kuka ƙi musu bayani, saboda ku bautar da su akan mazhaban wasu da ba ku san su ba. Kun raba su da mazhaban manzon Allah, kun ɗora mutane akan mazhabobin wasu mutane daban. Za ku je ku yi ma Allah bayani. Har yanzu Abu Nu'aymin, akhraja bi sanadihi an Sha'abi an Sa'id ibn Jubairin an ibn Abbas radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-aya. Ibn Abbas kanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai ke cewa shine khibrul umma, malamai sun yarda da wannan, amma ya kawo maganganu ba su yarda.
to kenan Ibn Abbas ɗin kala ya ce an wilayati Ali ibn Abi Talib, tambayan nan da Allah zai ma bayi a lahira game da wilayan Ali ibn Abi Talib ne. Aida Muhammad ibn Ishaka al-Matalabi sahibu kitabil magazi, wannan mai littafin al-magazi, wal a'amash da al-amash wal hakim wa jama'atu ahlul baiti, wa'annan gaba ɗaya da aka ambata da kuma taron ahlul baiti gaba ɗaya sun ce masu'uluna an hubbi ahlul baiti. Tambayan da Allah zai yi ma mutane a lahira shine game da soyayyen ahlul baiti. Yaya suka so ahlul baiti? Kun so ahlul baiti ko ba ku so su ba? Kun yadda da su ko ba ku yadda da su ba? Kun bi su ko ba ku bi su ba? Sai al-Humawaini shi ma ya ruwaito bi sanadihi ka ina lillahi. Yanzu malamai za su ce duk malaman nan da muke ta kira din nan ba su san manyan malaman sunna ba ne? Sun sani ganganci kawai. Al-Humawaini ya ruwaito bi sanadihi an Malik ibn Anas da isnadinsa zuwa Imamu Maliki kenan, Malik ibn Anas. An Ja'far Sadiq, ba na gaya muku ya yi karatu a hannun Imamu Ja'faru Sadiq ba shi Malik ibn Anas, to gashi ya ruwaito hadisi daga Ja'faru Sadiq alaihi salam. To yanzu ka ce duk wanda ya hujja da ƴaƴan annabi ya zama ɗan shi'a, to so Imamu Maliki da yanzu suke kawo karatun ƴaƴan annabi suke hujja da su fa, su ma shi'an ne, ba na taɓa gaya muku ba na ce malaman nan ba su abin da suke yi ba, in an yi karatu su ce shi'a, kuma ga karatun nan a littafan ahlus sunna. Yau in muka yi karatu na ahlul baiti a littafin ahlus sunna, kuka ce karatun shi'a ne, sai mu ajiye littafin mu ce a bamu wani shi mana ahlus sunna, sai ku ce ya zama na shi'a tun da karatu ahlul baiti ya zo a ciki, sai mu ajiye a bamu wani shi ma karatu ahlul baiti ya zo a ciki, mu ajiye. Wallahi za ku wayi gari ba ku da littafi ko ɗaya. Abin da yasa na ce ko ɗaya, ko a wahabiya wannan masu ci yanzu, ai suna nan ko existing wahabist, wahabiya wannan yanzu masu ci, har su a littafansu Allah na kama su suna bayanin ahlul baiti, suna fifita ahlul baiti akan kowa. Har su, to yau aka ci aje littafai da ke bayani akan darajan ahlul baiti da fifikon ahlul baiti akan kowa, za ku waye gari ba ku da littafi ko ɗaya, malaman ma gaba ɗaya za ku mai da su ‘yan shi'a, zai zama ba ku da malami ko ɗaya dukkan ba ‘yan shi'a. Batan basira, wai su fa kawai a ɗauke su malaman nan da jahilai ke ta ihu shehi wani, sheikh, in ɓangaren mu kenan ko shehi wani, in ɓangaren wa'yan lalatatun ne kuma su kuma ustaz. Ko a sheikh, shi wannan kawai ke burge shi, ya yadda jama'a su hallaka, a yadda dai shi a sheikh. Hukuma shehi. Malik ibn Anas ya ruwaito an Ja'far Sadiq an aba'ihi, Imamu Ja'far Sadiq ya ruwaito daga kakannin shi ma an Ali ibn Abi Talib, daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su ha, kaga littafin sunna ne, shi yasa za ku ga radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, bayan su ne yardan Allah. Ai alaihi salam ake cewa, to amma dai sun yi kokari, mun gode. Anin nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kala ya ce, idza jama'a Allahu al-awwalina wal akhirina yawmal qiyamah, idan Allah ya tara mutanen farko da mutanen ƙarshe ranar ƙiyama, nasaba sirata ala jahannama, sai Allah ya ɗora ya shimfiɗa siraɗi akan jahannama, lam yajiz anha ahadun, babu wanda zai tsira daga siraɗin nan illa man kanat ma'ahu bara'atun bi wilayati Ali ibn Abi Talib. Sai wanda sai wanda ya barranta, wa mana ya barranta gabarin duk abin da ba wilayan Ali ibn Abi Talib ba. Mutumin da ya barranta ya kubuta shi yana rike da wilayan Ali ibn Abi Talib, saboda babu wanda ya kubuta fa, ba kubutacce sai wanda ya yarda da wilayan ahlul baiti.
to babu wanda zai tsira akan siraɗin nan bai fada a jahannama ba ranar kiyama sai wanda ya riga ya kubuta ya barantu ya riga ya kubuta ta hanyar biyayya ga wilayan abin nan Ali ibn Abi Talib. Sannan akhraja hadha hadis Mufiq ibn Ahmad Khawarizmi kenan bi sanadihi anil Hasan al-Basri, to haddasu Hasan al-Basri an ibn Mas'ud. Hasan ibn Basri abin Hasan al-Basri shi almajirin sahabbai ne aiko, ina ganin tabi'i ne. To, Hassanul Basari, shi ma, mai ya ce, an ibn Mas'udin, shi kuma ya karɓo daga ibn Mas'ud, sahabin annabin nan, ya karɓo wannan magana cewa ranar kiyama abin da za a tambayi mutane kenan soyayyen ahlul bait, wilayen Ali ibn Abi Talib. Aidan akhrajahu Mufiq bi sanadihi an Mujahid an ibn Abbas radiyallahu anhuma, shi ma ibn Abbas ya kawo kuma muna ta karantowa da Ibn Abbas shi ma. Aidan Ibn al-Magazali akhraja hadha al-haditha bi sanadihi an Mujahid an Ibn Abbas, shi ma ya ruwaito daga Ibn Abbas an Tawus an Ibn Abbas aidan bi sanadihi, gashi nan dai ku duba duk malaman sunnan nan manya da ake cewa malaman sunna duk dai gashi suke bayani cewa a lahira tambayan da Allah zai ma bayinsa shine kalmar shahada, manzancin manzo Allah, sai soyayyen ahlul baiti da biyayya ga wilayan ahlul baiti. La ilaha illallah. Al-Humawaini shi ma ya ruwaito bi sanadihi an Dawud ibn Sulaiman qala ya ce حدثني علي الرضا عن أبيه عن آبائه عن علي بن أبي طالب رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من زال صلى الله عليه وسلم ياتي إذا كان يوم القيامة لم تزل قدم عبد حتى يسأل عن 40 إن أنظرانا قيامة dugan bawa ba zai gushe ba sai Allah ya yi masa tambaya, sai an masa tambaya akan abubuwa guda 4. An umurihi fi ma'afnahu, za a tambaye shi game da rayuwansa a cikin me ya tafiyar da ita. Kai shekara kaza a duniya, to shekarun na a me ka tafiyar da su, wa an shababihi fi ma'ablahu, ƙuruciyarsa a cikin me ya ƙarar da ƙuruciyarsa, wa an malihi min ainak tasabahu wa fi ma za an faƙahu, kuma za a tambaye shi dukiyansa a ina ya samu kuma akan me ya kashe, wa an hubbina ahlul baiti, kuma za a tambaye shi game da soyayyen mu ahlul baiti. Daka abu 4 da za a tambayi mutum kenan. Rayuwanka, ƙuruciyanka, dukiyanka, soyayyen ahlul baiti. To ka gani akwai hadisai da yawa da nake gani sai a kawo abu 4. An ce za a tambayi mutum game da abu 4 ranar lahira, abin nan ransa kaza shukuruciyansa, lafiyansa, ba kawo ahlul baiti, dukiyansa, lafiyansa. To na ahlul baitin sai a jefa lafiya a ciki, a shafe ahlul baiti. Hai, wannan kiyayya da girma take. To aidan ibn al-Magazali wa Sa'alabi akharaja hadha al-hadith, ibn Magazali da Sa'alabi ya ruwaito, sun ruwaito wannan hadisi suma bi sanadaihima an Mujahid an ibn Abbas radiyallahu anhuma. To aidan Khawarizmi shi ma akharajahu bi sanadihi an abi Barzat al-Aslami an nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma su ma sun ruwaito. Aidan al-Hakim al-Hafiz akharaja hadha al-hadith bi sanadihi an ku duba hanyoyi da yawa da aka ruwaito wannan hadisi a littafan sunna, amma wai malamai ba za su gaya wa mutane ba. An abi sa'idin al-Khudri, daga sahabin nan Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu, shi ma su ma haka. Wa fi Jawahir al-Akadaini akhraja Abu Shaykh ibn Khiban fi kitabihi as-Sawab, shi ma haka. Min tariq al-Wahidi an Abi Hashim az-Zamani
al-Zamani an Zazani an Ali karamallahu wajhahu qala ya ce fina min ali hamin ayin sin kaf wannan ayan sai ce la ya hafizuha min mawaddatina illa kullu muminin babu wanda zai kiyaye koyarwan wannan aya domin wannan aya yana koyar da soyayyenmu ne mu ahlul baiti to babu wanda zai kiyaye koyarwan wannan aya na soyayyarmu illa kulli muminin sai dai mumini illa kullu muminin sai dai mumini sun makara sannan ya karanta qul la as'alukum alaihi ajra illa al-mawaddata fil qurba to duk wanda ya abin nan babu wanda zai kiyaye wannan aya a cikin alkur'ani qul la as'alukum alaihi ajra kan karatun ne can babu wanda zai kiyaye wannan game da mu soyayyen ahlul baiti yanda qur'ani ya kawo babu sai mumini in dai kaga baka rike da soyayyen ahlul baiti kai ba mumini bane duk yanda za a yaudare ka a ce kai bawan Allah ne waliyin Allah ne yaudaran ka ake yi ya kamata ka gaya ma kanka ƙarya kake ma kanka dole sai ka so ahlul baiti dole ne wannan don annabi ya ce wanda ya so su ya so shi wanda ya ƙi su ya ƙi shi kuma ba a ƙin annabi a zama wali bai yiwuwa wa fi jawahiril akadaini akhrajal milla fi siratihi wa qala al muhibbu tabari shi ma tabari milla tabari duka su dai ga sunan sun ruwaito inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce inna allaha azza wa jalla ja'ala ajri alaikum almawaddata fil qurba Allah ya sanya farashin da za ku biya ni da shi akan shiryar da ku da nayi da aljannan da za ku shiga dinnan in kun bi ni to farashin shine soyayyen makusantana ma'ana ahlul baiti wa inni sa'ilukum gadan anha kuma ranar kiyama sai na tambaye ku game da wannan soyayya wanda bai so su ya bi su mawadda yayi daban da mahabba shi yasa Allah ya kawo shi a mawadda qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba bai ce illa al mahabbata fil qurba ba mahabba soyayya ne mawadda kuma soyayya haɗe da biyayya ka so ahlul baiti kuma ka bi umurnin su kar ka saba musu sun ce kaza ka bari ka je ka bi wani ya ce kaza kar ka yi haka in kai haka baka bi Qur'ani ba shine abin nufi annabi ya ce zan tambaye ku game da shi ranar kiyama karkace ni dan na son ahlul baiti kai ahlul baiti muna son su saboda muna son kakansu manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma gashi baka bin koyarwan su to ai baka yi ba kenan mawadda aka ce soyayya haɗe da biyayya shine mawadda shi yasa da Allah ya zo siffata kansa ya ce wa huwa al-ghafurul wadud dhul arshil majid fa'alul lima yurid wa huwa al-ghafurul wadud Allah shine mai yawan gafarta zunuban bayin shi kuma al-wadudu mai yawan soyayya gare su kuma mai biyayya gare su a lokacin da ka ɗaga hannu ka ce, oh ya Allah bana da lafiya, Allah ka bani lafiya, sai ya baka, biyayya ne ai. To Allah yana yawan mana biyayya, mu ne dai muke masa tsageranci. To Ahmad al-Khawarizmi, shi ma Khawarizmi dai gashi nan, ko ya zo a cikin Jawarul Akadaini, a kharaja abin nan Abul Mu'ayyid, موافق بن أحمد الخوارزمي في كتابه المناقب عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده من ذا الله صلى الله عليه وسلم نارن إذا وند نفاشنا كي هننسا لا يزول قدم عبد عن قدم يوم القيامة duddugen bawa ba zai gushe ba ranar kiyama hatta yus'ala an umrihi fi ma afnahu sai an tambaye shi game da rayuwansa a cikin me ya tafiyar a cikin me ya ƙarasar da rayuwansa, ya ƙare rayuwansa, wa an jasadihi fi ma ablahu, jikinsa, mana ƙarfin jikinsa a cikin me ya ƙarar da shi, wa an malihi mimma kasabahu wa fi ma anfaqahu, daga ina ya samu kuɗin kuma a cikin me ya kashe shi, ka kashe dukiyanka ne don yaƙan ahlul baiti
ko ka kashe dukiyanka ne don taimaka ma ahlul baiti. Akwai wani ba zan faɗi sunan shi ba a wata ƙasa, shi kawai ya ajiye dukiya duk sanda za a yi tsageranci ma gidan annabi da ‘ya'yan annabi, a ci mutuncin sharifai, a zagi ahlul baiti, to shi nan dukiyansa ke tafiya. Zai taimaka da dukiyansa a ji ƙarfin karya gidan annabi. To, kai ma haka kake, ko kuma naka dukiyan ka ajiye ne don ka ƙarfafi masu kira zuwa ga gidan annabi, masu ƙarfafa gidan annabi kake ƙarfafawa da dukiyanka, ko kuma rusa su kake da dukiyanka, duk za ka je ka yi bayani. To, wa an hubbina ahlul baiti, sannan za a tambayi mutum soyayyen mu ahlul baiti, yaya ka riƙe su, yaya ka so su, me ka yi musu, ka yaƙe su ne ko ka ja su a jiki, ka wahal da su ne ko ka taimaka musu, don za ka je ka yi bayani. Aidan akhrajahu jama'atun minhum jama'atun, jama'a da yawa na malamai su ma sun ruwaito wannan hadisi, minhum at-Tirmizi, cikin su ma hadda Tirmizi. Oh Allah ka jin Allah ka tausaya ma wannan al'umma. Malam ga karatu a fili, kuma tun da ake bayanin nan fa malaman ahlus sunna ne gaba daya masu ruwaito hadisan nan. To amma me yasa al'umma ba su san karatun nan ba har suke ganin laifin mu masu gaya musu? Kaga malamai sun boye musu gaskiya. Don da an saba gaya musu ba za su ga laifin mu ba. Shi yasa na dage ko zan dinga tafiya ana jifa na, zan dinga faɗi har mutane su gane. Ko na mutu akan wannan, nan gaba in malamai sun fito suna faɗi ba za ga laifinsu kuma ba, don an saba ji. Jama'atun ko? Jama'a da yawa na malamai sun ruwaito wannan hadisi cikin su har da Tirmizi, an Buraidat al-Aslami wa qala at-Tirmizi, kuma Tirmizi ya ce hada hadisun hasanun, wannan hadisi ne hasan, hadisi ne mai kyau. Wa fil manaqib bis sanadi an Abi Hamza, ya zo a cikin al-manaqib isnadinsa daga Abi Hamza as-Sumali an Muhammad al-Baqir alaihi salam qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yazalu qadamu abdin yawmal qiyama waqifan, gududdugen bawa ba zai gushe ba yana tsaye ranan kiyama, hatta yusala an arba'in, har sai an tambaye shi game da hudu, umuruka fima afnaitahu, rayuwanka a cikin me ka ƙarasar da shi, wa jasadika fima ablaitahu, jikinka a cikin me ka tafiyar da shi, wa maluka min aina iktasabtahu wa aina wada'atahu, kuma dukiyanka ma ya ka same ta ina ka kashe ta, wa an hubbina ahlul baiti. Kun gani ana ta maimaita wannan karatu, kuma malaman sunna daban ke ruwaito shi. Sannan ai magana ahlul baiti ku ce an zama shi a ku sunna ne. To sunnan wa, tun daga iyayen sunnan sun ruwaito hadisi, a so ahlul baiti, in ba ku bi ahlul baiti ba ranan kiyama za a tambaye ku. Manyan malaman sunnan suke wannan karatun, gashi sun ka kawo, kai kuma ka ce kai ahlus sunna ne, baka da ahlul baiti, ya kamata ka yi bayanin wani ahlus sunna ne kai, sunnan shaidan. Domin ahlus sunna da malaman ahlus sunna ga bayanan da suke ta yi. Soyayyen ahlul baiti wajibi ne, in baka so su ka bi su ba, ka je ka bi wasu ranan kiyama baka da mafita, gashi dai malaman sunna ke kawa, ka ce kai ba ruwanka da wannan karatu don kai ahlus sunna ne, ashe ka san sunnan biyu ne, naka na shaidan ne. To, aidan an Ishaq bin Musa al-Kazim an abihi an aba'ihi alaihimu salam na hawa shi ma ya ruwaito irin wannan. Wa fil manaqib an Sumama ibn Abdullahi ibn Anas ibn Malik, to Abdullahi dan Anas dan Maliki, Anas ibn Maliki sahabin annabin nan, an abihi an jaddihi an nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce
idza kana yawmul qiyamati wa nusiba siratu ala jahannama, in kiyama ta zo aka shimfida kiyaman siradi akan jahannama, lam yajiz alaihi illa man ma'ahu jawazun fihi wilayatu Ali ibn Abi Talib, ba wanda zai tsira daga siradi da za a ƙetare jahannama ranar kiyama sai fa wanda ke tare da wilayan Ali ibn Abi Talib. Wa zalika qawluhu ta'ala wa qifuhum innahum mas'ulun, shine fassaran inda Allah ke cewa wa qifuhum innahum mas'ulun. To karatu anan shine duk wani wanda zaka ji yaje ya fassaro maka fassaran da ba wannan ba, ƙarya yake, bar mishi abin shi, don ya saba mu fassaran annabi. Don gashi ƙalar Rasulullahi ake ta cewa, amma wai ka yadda annabi ya ce, amma wani malami ya ce, ka ce to annabi je ka huta, na bi malam wani, za a je lahira. Wa kifuhum innahum mas'ulun ko an wilayati Ali, manzo Allah ya ce wilayan Ali ne. Kuma ya zo a tafsirin innal ladhina la yu'minuna bil akhirati anis sirati lanakibun. To Al-Humawaini shi ma ya ruwaito bi sanadihi anil Asbag ibnu Nabata an aliyin karramallahu wajahu fi hadhihi al-aya qala as-siratu wilayatuna ahlil bait. Allah ya kawo cikin Qur'ani yace innal ladhina la yu'minuna bil akhirati, lalle waɗanda ba su yi imani da lahira ba, anis sirati lanakibun, suna kauce ma ainihin wannan sirati da ake bayani akai, siratikal mustaqim din nan, siratullahil mustaqim, ahlul baiti kenan. To sai Allah ya ce waɗanda ba su yi imani da lahira ba, su kan ba su yadda da wannan sirat din, siratin mustaqim, ma'ana ba su yadda da ahlul baiti. To yana yiwa malami ya ce, to ni na yi imani da lahira, har ma ina wa'azi a ji tsoron lahira. Malam, ba faɗi da baki ake ba, lamarin lahira ya fi ƙarfin faɗi da baki, karatu zai zo gurin insha Allahu. Ko kana cewa lahira gaskiya ne jama'a, ku ji tsoron Allah, akwai lahira, in ka ɗaga murya duk duniya suna ji, ƙarya kake yi idan baka bi wilayan ahlul baiti ba. Ba gashi ba, mutane suna sallah, suna faɗin kiyamun, sun yadda za a yi lahiran a baki, amma wani abu suka yi Allah ya ce ƙarya suke yi ba su yadda ba. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Allah ya ce baka ga wannan ba da ke ƙaryata sakamako, bai yadda da lahira ba. Kana so ka san ko wane ne, saboda in Allah ya shiru a gurin za ka ɗauka ana nufin kafirai ne da ba su sallah. Allah shaina, fadhalika alladhi yad'u al-yatim, wannan da ke tunkuɗe maraya daga haƙƙinsa, mai cin haƙƙin maraya ɗin nan, bai yadda da lahira ba, ko a masallaci yake kwana. Tashi yadda da lahira ba wai a baki ba ne ko kana sallah, a'a. Mai cin haƙƙin maraya, Allah ya ce bai yadda da lahira ba. Wala ya huddu ala ta'amil miskin, mutumin da baya kwadaitar da a ciyar da talakawa. Kun gani, ba wai shi baya ciyar da talakawa ba ma tukun, kun san wannan ya fi girma. A'a, shi in ana ciyar da talakawa ma ran shi ɓaci yake, bai so a ciyar da talakawa, wala ya huddu ala ta'amil miskin, bai kwadaitarwa a ciyar da talakawa. Maimakon ce ta ranka ya daɗe, gaskiya talakawa wannan suna buƙatan taimako, a taimaka musu. A ranka ya daɗe, talakan nan da ke wuri kaza makwabcinka nan bai da rigan sallah, a taimaka mishi. A ranka ya ɗe wasu makwabtanka nan da ke hagu da kai ɗin nan, wallahi kwana kaza kenan ba su da abinci, a taimaka musu. Maimakon ya yi haka, a'a sai da ya bakin cikin a taimaka musu. To Allah ce shi ma wannan bai yadda da lahira ba, ko yana wa'azi ya yadda da lahira ƙarya ne. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa waɗanda ba su yadda da lahira ba, su kan suna kauce ma ahlul baiti, ba su yadda su bi wannan siratikal mustaqim na ahlul baiti. Al-Humawaini ya ruwaito da isnadinsa an al-Asbag ibn Nabata an Ali karramallahu wajhahu fi hadhihi al-aya shima qala as-siratu, abinda ake nufi da siratul mustaqim, ihdina siratal mustaqim dinnan da kake faɗi kullum, wilayatuna ahlul baiti, shine wilayan mu ahlul baiti, yadda da jagorancin mu. Shine
in wani ya ce kaza amma ahlul baiti sun ce kaza ka zubar da na wani ka bi na ahlul baiti shi ake nufi da wilayan ahlul baiti ya zamanto su ne jagororinka a addini su ne kake binciken me suka ce me suka yi ba wai mai maliki yayi ba ba wai mai shafi yayi ba ba wai mai abubakar yayi ba mai umaru yayi duk ba shi ne ba in kai haka an sirati lana kibun ka shiga ko ka ji an ce abubakar ya ce umaru ya ce an gama ya ce ka ce to ahlul baiti me suka ce ana gaya maka na ahlul baiti sallami na kowa nasu shine tabbas wa fil manaqib an zaid ibn musa al-kazim an abihi an abaihi an amir al-mu'minin ali alayhi salam fi hadhihi al-aya a cikin wannan aya da shi ma an wilayati na ahlul baiti ana nufin wilayan ahlul baiti wa an Ja'far Sadiq alayhi salam fi hadhihi al-aya qala anil imamu Ali shi ma ko kuma dukkan a'imma to okay lokaci yayi kenan to bari in bar ku anan sai mu ci gaba gobe insha Allahu fassaran sayyidina siratal mustaqim siratal ladzina na'amta alaihim shi muke gobe ma za mu ci gaba da shi insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh